Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo. So yan uwa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta sabuwar hanya da za ku samu kuɗi ko kuma ce za ku samu na coins mai matukar amfani wanda very soon za a yi launching nashi ba kamar sauran mining da muka saba ba. So dalilin da yasa na kawo muku wannan mining application din shine already Binance sun riga sun yi announcement akan very soon za a yi launching nashi. Hakan ne yasa naga ya kamata a ce na zo na muku bidiyo in briefly domin kowa ya samu ya dan hada abin da ya hada domin shi ma ya amfana. So ko da ba kai ga launching ba, idan ka tara da dan dama zaka iya converting abin ka zuwa BUSDT wato Binance USD kenan, ka cire abin ka zuwa cikin Binance ka yi sai da abin ka, kaga ta haka ma ka karu. Amma abu mafi shawara shine anan ka bari ya taru domin kai ma ka amfana da dama. So da farko abin da zaka yi kawai shine ka duba a description wannan bidiyon ko kuma ka duba comment na farko. Idan kana WhatsApp group na son already ka register, idan baka yi register ma ka danna a link din da ke description wannan bidiyon ko kuma comment na farko inda na ce ga link din. Kana dannawa link din zai kai ka wato ainihin zuwa cikin browser ka. To ni yanzu bara na danna link din kamar da kuke kallo, ne shine link din, ni na link na yana WhatsApp. So bayan na danna shi kamar da kuke kallo zai ce ka zaɓi browser da kake aiki da ita, kana zaba zai kaka nan wajen, yana kaka nan wajen zai wuce da kai wato ainihin zuwa cikin Play Store naka ko kuma App Store naka, is depend da yanayin wayan da kake aiki da shi. So bayan ka zo nan wajen kawai sai ka yi danna alamar install, kana installing nashi successfully sai ka zo zuwa cikin app, sai ka yi offin nashi. So ni yanzu na riga na register already, na yi cloning app din ne domin na nuna muku yadda abin yake aiki. Kana bude application din zai kaka fuska kamar haka. To abin da zaka yi nan wajen shine zaka zabi hanyar da ake register. So hanyoyin da ake register kwaya biyu ne, ana register da Facebook, ana register da Google. So amma shawara na ita ce ka yi amfani da Google naka domin ya fi sauki. Kana danna akan Google, alaman Google din zai kawo maka email naka da kake aiki da su gabaki daya kan wayanka. To sai ka zabi daya, kana zaban daya zai wuce da kai. To ni yanzu ba zai wuce da ni ba sakamakon na riga na register already domin ba a musu multiple account. So kana yin register successfully, ina zai kaka fuska kamar haka. Kai idan ka zo a nan wajen zaka ga inda aka sa alaman collect, sai ka danna collect, zaka yi collecting kwaya 10,000. So hanyar da ake tara wannan wato ainihin coins din shine kamar haka. Zaka zo a nan wajen inda aka sa alaman mining, kana zuwa inda aka sa alaman mining zaka na danna wannan abun, kana danna shi, kana danna shi, kana danna shi, kana danna shi. So zaka danna har sau 10,000. So maimakon ka zo kai ta dannawa da hannunka, sai ka zo zuwa cikin Play Store naka kai amfani da wannan application din wanda zai baka sauki a wajen wato ainihin tabawa da dama. So abin da zaka yi na wajen kawai shine sai ka zo inda aka sa ka rubuta click assistant, kana danna click assistant din sai ka sauke, ka yi downloading nashi. Kana downloading nashi sai ka yi open din shi, kana opening din shi zai kawo ka fuska kamar hakan nan. To abin da zaka yi kawai a nan waje shine zaka danna go to setting, kana danna go to setting zaka je ka zaka bude shi. So ni yanzu already na riga na bude shi, to zan koma zuwa cikin app, ka danna inda aka sa start service. Kana danna start service zai kawo ka fuskan nan, kawai sai ka danna cancel. Kana danna cancel kun ga ya bude mana fuska kamar hakan nan. To sai mu fita a nan wajen, sai mu koma zuwa cikin wato ainihin shi asalin wannan application na wanda ake mani na hook din kenan. So kana zuwa nan wajen kawai sai ka danna wannan alama ta plus din, kana dannawa kun ga ya kawo mana wannan abun. To kawai sai ka dauko shi zuwa nan wajen ka kashi setting da aka sa tab din. Kana kashi setting da aka sa tab din nan, kawai sai ka danna wannan alama ta start din nan. Kana danna alama ta start din nan, kawai kun ga automatically nan zai ma kun ga 0.000 komai 00. So kun ga automatically kawai zai fara ma wato ainihin zai fara tafa ma kawai shine. Yanzu kawai sai mu danna wannan alama ta start din nan ku gani. To kamar da yake kallo kun ga yadda yake dannawa sharp ba wani bata lokaci. To yanzu bara mu jira shi ya gama danna mana kamar da yake kallo. So kaga abin da zai yi daukan ka awa irin daya zuwa ko fiye da haka, ko kuma ka sayi ma kaga in less than 3 minutes kai ka gama. To bayan ya gama ma kawai sai ka danna alaman fuse din nan. Kana danna alaman fuse kun ga ya tsaya, kawai sai ka danna alaman cancel din. Kana danna alaman cancel zaka ga ya tafi babu shi. So sai ka komo inda aka sa setting wannan mining din, zaka kalli abin da ka samu ya karu. To duk rana zaka na zuwa wajen mining din nan da kuma collect din nan, kana collecting duka abin da ka samu. Okay, so sai kuma hanya ta uku wanda ake samun wannan coins din mai dimbin yawa shine hanyar referral. So kana danna alaman da aka sa referral din nan, zaka kalli duk abin da mutanen ka suka samu har level 3 ana samun abubuwa sosai. To abin da zaka yi kawai a nan wajen shine zaka danna inda aka sa grow your team. Kana danna grow your team zai kama inda zaka yi copy link ɗinka. Kana copy link ɗinka sai ka je kai sharing a Facebook, Instagram, WhatsApp da dai sauran inda kuke chatting da ƴan uwa da abokan arziki. Okay, so bayan kai wato ainihin copy na referral na kai sharing, zaka ga duk wanda ya register a karkashin ka za su na baka coins mai dimbin yawa. Sometimes za su na baka kwaya 6,000
a duk mutum daya, kuma duk mining da yayi kai ma zaka na samu wani abu daga ciki. So kun ga wannan application din ya zo ne ba mutane kudade masu dimbin yawa, domin dan ku duba a nan wajen kana kai kwaya 8,000 nan zaka iya swapping abunka, kana swapping nashi zaka yi transfer nashi zuwa cikin Binance. Kun ga anan inda suka ce Binance coming soon. So sai kuma hanya ta hudu da ake samu wannan wato ainihin coins din mai tarin yawa shine hanyar wato ainihin playing na wani wato ainihin kaman quiz ne wanda ake game da dukkan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, NFTs da dai sauran abubuwa related with cryptocurrency. So za a ma tambayoyi kwaya 10, idan ka amsa su dai za a baka kwaya miliyan 500. So miliyan 500 kuma za ka iya swapping abunka ka je kai selling a Binance ɗinka ba tare da ka sha wani wahala ba. Okay, hanyar referral tana ɗaya daga cikin hanyar take ba mutane kuɗi a cikin wannan application ɗin. So insha Allah duk da zarar na samu na kai minimum wato ainihin withdraw, zan turo muku yadda na yi withdrawal da dai duka abubuwan da ya kamata. So in ma duka dai anan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku manta da danna mun alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ku zabi all, ta haka ne da zarar na ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta yi gaggawa sanar da ku. Nagode.